talaka ko mutum ne wanda ya yarda ya yaƙi akan mutum adali. To kaga irin wannan mutane good. Mu 'yan jam'iyya dole ne mu alfahari da su, kuma ina amfani da wannan dama yi masa godiya wacce ba ta da adadi, godiya wacce ba ta da iyaka, godiya kuma za mu saka masa da abin da yake mana na alheri. Mu mun gamsu kuma mun aminta da shi, ba abin da za mu ce sai dai mun gode Allah. Kuma ban tare numfashin ka ba, samun mutum kamar Alhaji Attahiru Baba Saraki a cikin jam'iyyar mu ba karamin ci gaba ne, domin kowace jam'iyya take jihar nan ko kasar nan gabaki daya za ta so ta samu kamarsa a cikin ta, domin mutum ne shi ɗaya tamkar da dubu. Yana da mishin, ya san me yake, ya san me al'umma suke nema, ya san wanda zai yi kokari ya kai gaci kuma mutane su ji daɗin sa. Wannan haka yake. Saboda haka ba ko dan ya kira mu an yi sulhu ana cewa, amma je ra'ayin nasa ne an yi sulhu. Kankat. Access granted. Sunana Malam Sani, wanda aka fi sani da Sani Ɗanladi, tsohon malamin makarantar firamare wadda take bakin ɗan agundi. An sace ni shekaru 20 da suka wuce, an raba ni da iyalina, an kuntata min rayuwata cikin zalunci ba tare da na aikata laifin komai ba. An sa ni a cikin gararin da ni kaina ban san me na yi musu ba, kuma ba kowa ne yake da alhakin faruwar wannan al'amarin ba illa mutum ɗaya. Hello? Menene ya kuke nunawa? Kuka tsaye mana, kuka tsaye shi. Shine Alhaji Attahiru Saraki, wanda aka fi sani da Baba Sarki. Sa, wannan abin da muka turo ba karamin abu ne. Dan Alhaji Baba Sarkin nan ya shirya, saboda na gano yana da mutane a cikin 'yan siyasa mu manya, tsofaffi da na yanzu. Sa, yana da su a cikin 'yan sanda, a cikin mutanenmu 'yan sanda, a cikin sojoji, a cikin immigration, a cikin customs. Bitrus, are you sure? I'm sure, sir. Saboda Alhaji Baba Sarki na gano ma mai sana'arsa safarar mata. Safarar mata da ƙananan yara, a tsallaka da su zuwa ƙasashen waje. Sa wasu a raba su a yi tsafi da su, wasu a sai da su kamar bayi. Sa wasu a raba su karuwanci, amma matsalar shine yana da wani ɗan guda ɗaya tilo ƙaddararsa, wato wannan wikin ɗin. Na ƙara fahimtar yadda babban hoton yake yi. Wannan shine licenses Baba Sarki. Yes sir. Sa ya tara kuɗaɗe, shi isa kaga ba za a iya cin zarafinsa ba a wannan ƙasa ta mu. Shi isa ike raba cin hanci kamar kuɗin ba za su ƙare. To ba ma nan ne matsalar ba. Yana da wani ɗa, wicket. Shi wannan ɗan nasa zai iya kashe masa duk gobarar da ya taro sa. Zai iya kashe ko nawa ne akan yaran nan, ko miliyan nawa ne, ko biliyan nawa ne. Lallai wannan yaƙi da muka taro babban yaƙi ne, ba ƙaramin yaƙi ba ne. Yes sir. Kuma dole ne sai mun yi da gaske. Yes sir. Sa'ani ina ganin wannan in dai kai ne sa, wannan ba wani aiki bane. Kai mutumin nan, kai da kai a rayu a tunanin ka kai hawu din ka bi ta neman sare-sare? Me laifina? Me laifina? Kana da laifi Da ba? na zauna a nan abinda na samu a can zan same shi a nan ne? Kai ma ka faɗa gaskiya. Kuma da man ba ka da san banzan tsiya. Kai ma masoyin banzan ne samun jaye. Ne In kuma baka so ka cire kanka. amma ban fiye san banzan sosai ba. In bata faɗa bangaren ka ba. To. Wala. Yanzu kai na dai fuskanci a yanayin yanda na fuskanci jarabar ka da nacin ka. Gobe ma ka ɗin da ka bi ta? Kamar a gaban ka. Ni har na matsu ma goben ta yi kamar in hukota. In je in ga gari kuma in cika aljihuna. A Katsina? Ko da za a sace ni. Da ka je Katsina? Ko za a sace ni.
kowa ma zai sace ni na da manzon Allah. sallallahu Nan alaihi gani wasallam nan bari shari'ar ma daki sai dai a gama abin mu. karka ta yelo dan koki Wai baba jaha? wala baba da yelo dan koki jar uba Baba jaha Allah ya taimake shi yanzu dai ya samu kansa. ya samu kansa Eh? kamar wancan yaron ne mai balangu Musa Musa ya koma haka. ya kuwa ba Ya koma haka. Allah ya haɗa da su sadi. Ya sha ma kirban a makogoro. Eh. wala Mai dan karamin kai ne da hikama kullum magani. Wa ina basira waka za ta zauna? billahi lillahi ni kuwa ina mamakin yadda wannan yarinya ta gaba ɗaya ta rikida al'amuran ta ya hige shikahikan badi'a. Wataƙila wani abun ne a tsakanin kuma za ta huce ne ta hanyar sarai-sarai ɗin sun haɗu. Awo za ta huce? Ni dai fata na aljihu na ya cika. Aljihun kai cika? Yau. Ka ringa neman naka mana ko ta yaya? Wannan na uwarka ne? Ya to. Naka ne? A da ke mu ba za mu da ku ba, a sace ba za mu sace ba, a kwace ba za mu kwace ba, ka liƙa mana bin mai gita. Rufaidah yogurt madara ce mai ƙara lafiya a cikin jiki. Rufaidah yogurt madara ce mai daɗin gaske. Muna da fresh milk, da sugar milk, da ice cream, kai har da biredi. Branch mu yana nan ko'ina a Najeriya. Ka tabbatar da ka mallaki naka na Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt abin alfaharin al'umma, abin jin daɗin rayuwa, abin more rayuwa. Ka tabbatar kana haɗaka tare da iyalinka wurin shan Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt tana ƙara kaifin basira akan yara ƙanana. Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Ka tabbatar da cewa ka mallaki naka Rufaidah yogurt. Ba sai ka sha wahala ba wurin yawon neman Rufaidah yogurt. Muna da branch mu a ko'ina a faɗin Najeriya. Lallai Rufaidah yogurt madara ce wadda aka tantance lafiyarta. Hukumar NAFDAC da kanta sun dangwala ma kamfanin Rufaidah yogurt. Lallai Rufaidah yogurt yana nan a ko'ina a Najeriya. Ku dai ku tabbatar da ku da iyalanku kun samu farin ciki ta hanyar Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt madara ce wadda hukumar lahiya ta tantance da ita. Muna da branch a ko'ina, kuma kana iya kiran lambar wayar mu za mu iya kai ma ita a ko'ina. Masu tsayen ɗaiɗai kuma suna iya iske mu a kowane irin branch da ke cikin Najeriya. A ko'ina akwai Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt ita kaɗai ce madara tilo wadda babu kamar ta a wannan ƙasa tamu. Kai dai ka tabbatar da cewa ka mallaki taka Rufaidah yogurt da kai da iyalinka. Rufaidah yogurt tana maganin abubuwa da yawa a cikin jiki. Ƙarfin jiki, ƙara kuzari, nauyin jiki da sauran abubuwa da daban. Da kuma ƙara lafiya a jikin yara ƙanana. Ka tabbatar da cewa ka mallaki Rufaidah yogurt tare da iyalinka. Rufaidah yogurt yanzu haka muna da branch mu a ko'ina, kuma muna da ta hanyar email ɗinmu idan kana buƙata, kuma muna da ta lambobin waya za mu iya kai muku a duk inda kuke so. Rufaidah yogurt madara ce tilo wadda babu kamar ta a faɗin Najeriya. Ku dai ku tabbatar da cewa kun mallaki taku Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt farin cikin iyalina, farin cikin al'umma, kuma farin cikin 'yan Najeriya. Ku tabbatar da cewa kun mallaki taku Rufaidah yogurt. Rufaidah yogurt yanzu haka muna da wurare a sassa cikin Najeriya, wurare daban-daban. A duk inda ka zaga, a duk inda ka shiga, ba za ka rasa haɗuwa da branch ɗinmu ba. Muna godiya da Rufaidah yogurt. Good.